mutanen Najeriya kenan ba ma irin mu mutanen arewa da muka ɗauki gabara muka zaɓe shi muka yi tallansa muka ce a zaɓe shi. Wallahi muna Allah wadare da wannan al'amarin da ake so a zama an yi kashin dankali watan talaka kullum shi sai dai a ƙarya da shi, sai dai kullum talaka a ƙarya da shi a cutar da shi ba gare ba dalili a siyasa. To wannan gwamnati ta amma gora tun ba mu ji daɗin ta ba a ɗebi motoci, sannan kuma ya ce akwai wasu ofisoshi a Legas nasa da wane ne da wasu gajoji da menene duk za a yi. Kaga ya fara nuna mana kabilanci akan Legas jihar ce, mu kuma arewa da muka zaɓe su ba jihar mu bace, don haka duk ba jihar sa bace, don haka duk abin da zai muna kallon sa, kuma mu a matsayin mu na wannan muka ɗauki gabaran kallon sa. Ba za mu yadda da wannan kama karya demokuraɗiyya na Ahmad Bola Tinubu ba. Mu ɗan arewa wallahi azimu duk wannan iwatan imene duk wanda ke mana kan kara sai mun masa na itace. Wannan shine maganar da muke so mu faɗa gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Ba za mu yarda da wannan sakarci ba. To Allah dukkansu masu arziki ne, ya kamata su zama su ji tausayin al'umma. Na san dai kashin Shatima mutum ne mai tausayi, kuma ya taso a gidan girma, kuma ya taso a gidan tausayi. Ya kamata i zama cewa talakawa su ne a gabansu ba wai bukatar kansu ba, domin shi ai bai ce a kashin Shatima bai ce a saya masa ba. Wannan duk tsarin Tinubu ne, saboda kai yayi wa matarsa a ce babu mataimakin shugaban kasa, shi yasa ya sako mataimakin shugaban kasa a ciki. Amma muna gaya maka wannan abin da Tinubu yi mana da Lalace yana nan a cikin rekod ɗin mu a arewa, kuma za mu yaƙe shi da wannan lokacin da ya sake komowa zai nemi bukata. Ai Buhari ma na gaya masa in ya kauce daga kan layi, da ya kauce daga kan layin talaka, ai na gaya masa na yi ladama. Amma yanzu bai kai tarin taurin da za a ce mun yi ladama da gwamnatin Tinubu da shi da kashin Shatima ba, domin wata 4 ne. Shi ko Buhari sai da shekara 6 ma tukunna sannan muka fara fafatawa da ni da shi akan rashin yi wa 'yan arewa adalci. Don haka yanzu muna gaya musu ne a gyara. Babu mahalukin da ba za mu iya taɓa ba idan ya shiga haƙƙin talaka, kowa ya shi muna gaya masa.